എന്താ മാല wallahi malam ina ma akwai matsala to talata ina jinki kwana biyu ne gaba ɗaya na kasa gane kanka baka da aiki daga karatu sai lazimi daga karatu sai lazimi kwana biyu na zo ina son in maka magana amma ba dama ni wallahi abin nan ya ishe ni malam akwai wani rubutu da na fara ina son na ƙara sashi saboda haka ki haƙuri ni kaina na san na caccalla to ba na san na koma ga ubangiji ban ƙara sashi to Allah ya kawo lokacin amma a ce an zauna gida ba wani wara malam ai abin da ba daɗi kullum kai ke nan karatu ba ɗan nishaɗi amma ki haƙuri a ce daga rubutu sai karatu ma sai zan cari ko kuma an ajiye mu a gefe Allah ya kawo lokacin da ya kawo kuma ma da ranar na kammala insha Allah zan sanar da ke da yake shan ne to malam to malam